Balaraba, Balaraba, Balaraba. Na gode Faruk, na gode da irin rikon da ka mini. Ba abin da ba a faɗa min a kanka ba, amma na ce na ji, na gani, a zatona zan iya canza ka, kuma zan iya haƙurin zama da kai. Na haƙura da masoya da yawa a kanka. Na karɓe ka hannu bibbiyu, na toshe kunne na akan maganganun da ake faɗa a kanka. Amma yau ka nuna min ni ba kowa bace. Wataƙila ma ba suna kake yi ba. Yanzu kana ganin ka kyauta kenan? Dan Allah ki haƙuri. Ba san mene ba, what have I done? Balaraba dan Allah ki haƙuri. Ba san mene ba. Haƙurin me zan yi? Me ya rage? Balaraba ki ce ma. Yaya kake ƙoƙarin hada shimfiɗa ɗaya da ni? Dan Allah Balaraba yanzu na haɗa shimfiɗa ɗaya da ke laifi ne. Kasancewa ma tare da kai a cikin ɗaki ɗaya haramun ne. Balaraba, dan Allah ki tsaya mu fahimci juna kin ji. Tsaya ki kuma ki saurare ni ki ji mara Balaraba. Kuskure ne kuma kin san kowa na iya yin kuskure. Ba san lokacin da Balaraba tsaya ki ji mara. Balaraba tsaya ki saurare ni. Tunda har mu biyu ne kawai muka san da maganar sakin nan mu rufa wa juna mu asiri. Mu ci gaba da zaman mu kawai. Zaman me za mu ci gaba da yi? Zaman fasikanci? Idan ma saki biyu ne za mu iya rufa wa junanmu asiri. Amma ni ba zan iya saurari wata magana ba. Balaraba, ni sa har kike magana hakan. Ki bar magana nan tsakanin mu mana kawai. Ba za a rasa malaman ma da za su ba mu fatawar ci gaba da zama ba. Idan ma akwai malamin da zai ba mu fatawar bayan zaman saki uku fa. Idan ka mun na hudu fa, na biyar na shida. Ka yi mini saki uku a cikin wata ɗaya.
Na tabbata za ka iya min saki 10 kafin nan shekara ta ƙare in har akwai damar yin hakan. In har kuma da zuciyar da ke cikin ƙarjinka za ka ci gaba da rayuwa, sai dai a cire maka a canza maka da wata. Kada ka taɓa ni. Wallahi zan maka ihu sai mutanen gidan nan duka sun tashi. Ka kyale ni. Ka daina bani wasan. Balaraba! Ka rabu da ni da Allah. Babu aure a tsakanin mu. Kar ka sani na aikata barna. Balaraba dan Allah, ki buɗe kofar nan. Balaraba dan Allah ki buɗe kofar nan. Dan Allah, ki taya mu fahimci suna. Dan Allah ki buɗe kofar nan Balaraba, dan Allah ki buɗe mana. Anya ba zan ji sashen alhajin ta da shi ba. Kai yaran na fayyana an tare ne kashe ta kafin gari ya waye. Inna lillahi. Why? What? Allah, ya Allah ka sa wannan shine ƙarshen wahalata kenan. Ya Allah, ka sa abin da ya faru da ni ya zama alkhairi. Salamu alaikum. Faruk. Ajiya. Ma'am. Lafiya? Oh. Umma. Na ce lafiya na ganka a haka. Hanan na kwana. Anan ɗin da na kwana wallahi umma. To ni ba abin da na tambaye ka kenan ba. Ina tambayan ka lafiya na ganka a haka. Umma ta faɗa miki ko? Ita ta kira ki ko? Ita ta faɗa miki? Ta faɗa mini me? Subhanallah. Me ya faru da Balaraban? Ba abin da ya samu Balaraban. Ni din ne nake cikin matsala. Wannan shiri da kuke kallo. Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori and Spicy ne suka ɗauki nauyi. Ka daina buga ƙofar nan wallahi ba zan buɗe ba. Umma?
Na gode wa Allah da kika zo umma yanzu nake shirin kiranki. Me ya same ki, me ya faru? Kuma saki na yi, ya ƙara saki na. Sake sakin ki yayi? Akan me? Ba akan komai ba ne. Ni kaina ban san me na masa ba, ban san laifin da na masa ba. Hauka yake yi? Ya sake ki ranar auren ku? Sannan kuma bayan wata ɗaya ya sake sakin ki? Abin da ya faru ya wuce duk yadda kike zato. Faruk. Umma, ina za ki je? Zan je ne in same shi in ji dalilin da yasa ya aikata wannan danyen aikin. Idan yana son zama da ke ya faɗa mana, idan kuma baya son zama da ke ne ya gaji ya faɗa mana musan matakin za mu ɗauka. Ba sauran magana umma. Babu amfani da wannan tambayar zai masa yanzu. Babu wani zama da ya rage tsakanina da shi. Me kike nufi da wannan magana? Me kike nufi da hakan? Saki uku yamma. Balaraba. Saki uku. Akan me? Da wani dalili me yasa? Jiya yi su tsakanin saki na biyun da na uku bai wuce awa 2 ko 3 ba. Anya kuwa yana cikin hayyacinsa? Kawai saki na yi ummatin da bai mahaukaci ba ne. Ina nufin babu abin da ya sha? Saboda yanzu shigowa na fa na wuce shi a kwance da alama a cikin maye yake. Umma babu abin da na sha. Na san dole ki gane kamar ina cikin maye. Amma Umma na san na yi kuskure. Na yi abin da ya dame ni. Sabutar baki ce kawai Umma. Mu tafi gida Balaraba. Babu amfanin zaman ki a cikin gidan nan. Umma ina za ku je? No ku tsaya. Mu yi magana fahimta. Umma mana Balaraba. Idan ma akwai wani sauran maganan da ya kamata a yi, ni ban cancanci a yi ta da ni ba a gidan nan. Balaraba. Umma ki duba mana ki gani. Balaraba, please. Please, Balaraba. Malam Baka. Na'am. Allah akwai abokaina da za su zo mutum 2. Allah in su zo ka kira ni a waya. Saboda ina son tare su ne tun daga nan. To shi ai bakin ka baki na ne Alhaji. Yawwa, yawwa. To lafiya me yake faruwa yau a gidan? Alhaji Musau, akwai matsala gidan nan tun jiya ake ta hayaniya da koke-koke. A nan gidan? Anti Balaraba, ina za ku je lafiya? Hajiya, idan akwai matsala da kun je ta gun Hajiya dan Allah me yake faruwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musau? Me yake faruwa? Matsala ce fa da gani babba. Na zuwa. Sun tafi ne? Sun tafi. Kash, me yasa ka bar su suka tafi? Allah sa dai ba wuka ta dauka ta daba masa ba. Dan mutum irin Faru zai iya tunzura ta kashe shi a banza a wofi. Tunda yanzu an maida maza kamar ragon layya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ban kawo ka arena ba Hajiya. Dan su kadai suka fita ko doriyar sa ban ji ba. Kaga, isauri je ka duba min ka gani ko yana raye? Isauri sauri. Mato kike ina zaki ci? Zan bu bayan su ne. Allah ya sa ba su samu abin hawa ba. Ba su daɗe da tawo bari ni in sauri in. A'a bari in je da kaina bari in je da. Da kanki Hajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya. Alhamdulillah.
Me alhamdulillah kuma. Hajiya ce ta turo ni yanzu na don duba ko kana rai. An ga anti Balaraba da ita da ummanta sun fita ba sa kowa magana. Antin ma kuma kuka take yi. Balaraba ne za ta kashe. Ba ta da wani wahala. Wanda zai yi illa ni ne zan mata illa. Ni zan illata ta. Hajiya dan Allah ku yi hakuri kar ku tafi. Dan Allah ku tsaya ko ma menene insha Allah za a gyara. Ai an riga an yi farnar da ba za a taɓa iya gyarawa ba. Kamar yaya ba za a iya gyara ba ke Balaraba menene ya faru? To ya riga ya sake ta har saki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saki uku. A'a lallai dole Balaraba ta tafi gida. Amma Hajiya ku yi hakuri dan Allah bar direba ya zo ya mai da ku gida. Ku yi hakuri dan Allah. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da kun bari ya zo ya kai ku. Kai. Ya haƙuri Balaraba wannan abu bai yi daɗi ba wallahi. Umma. Kalolin ke ba abin da ya same shi, amma sun tafi ne? Na sani dama, amma yanzu ne na fahimci ko ma me ya faru. Shikenan ta faru ta ƙare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saki uku. Saki uku Alhaji. Ni zuwa yanzu ma na fara kokwantan hankalin yaron nan. Anya kuwa? To me tai masa? Ha, me tai masa fa kake tambaya? Me tai masa a sakin da yi mata na baya? Musab. Ka je ka kirawo shi. Ka ce ina buƙatar ganin sai yanzu nan. Izo isa me. To abba. Abba ne ya ce yanzu kira ka. Ya ce ka zo yanzu. Ya ce ina so. Shiri da kuke kallo kamfanin Dahir Kori and Spicy ne suka ɗauki nauyi. To ya zaki Balaraba? Sai dai ki hakuri da rayuwa. Ke kuma irin take kalan kaddara kenan ne ta zo miki da shi. A ce aure cikin wata ɗaya ai maka saki ɗai har saki uku. Ki yi hakuri kowa da irin kalar tashi jarabawan. Haka nan za mu tare mu yi hakuri babu abin da yake da wamami wata rana sai labari. Duk abin da kika ga yayi tsanani to insha Allah sauki yana nan biye da shi. Ki yi hakuri kin ji? Abba mari na ba kai. Na mare ka. Na ce na mare ka ko za ka rama ne? Ga fuska ta mari. Ka da ke ni. Na matso ka da ke ni. Kana tunanin kai kadai kake da zuciya? Na ce kana tunanin kai kadai kake da zuciya? Saboda rashin hankali da shakenci da wuta ka taki ka yanke wannan hukuncin. Wace hanya ce kake tunani yanzu za ta ci gaba za ta zauna da kai? Waya kake magana ne haka Abba? Balaraba ba za ta dawo ba, ruwa muka yi ba. Za ta dawo. Yaushe kenan? Ko a yau ma zan iya dawo da ita. Zainab,
Wani yare yana da hankali kuwa? Anya ku ba wani abu a kwakwalwarsa da yake yawo kuwa? A'a Alhaji, na fi tunanin bai fahimci me saki uku yake nufi ba. Ba da shashanci da hauka da rashin hankali ka tashi ka yanke hukunci ba tare da tunani ba. Ai na ka gaya maka ana haka. Taina da hankali da tarbiyya yarinya mai ladabi da biyayya ka tashi kai mata irin wannan danyen aiki. Babu ba abin da ya faru abba kawai raina ne ya ɓaci. Dan ranka ya ɓaci shikenan sai ka ci gaba da yanke hukunci? Kai kullum shikenan cikin zafin zuciya? A haka zaka dawama? Haka rayuwar taka za ta kasance? Haka za a yi mu'amala da kai? Wannan ba hanyar bace mai bullewa da ka ɗauka. Ya kamata ma ka sa kwakwalwarka wannan ba hanya bace. Abba karka damu ba za ta dawo. Yau din nan Balaraba za ta dawo kuma ni zan dawo da ita. Kar ku dawo. Musa. Maza ka je ka ce da mai gadi kar ya bashi ya fita. Kar ya bude masa ƙofa, ka ji ko? Ka kuma tabbatar da cewa ka bi shi, ka zauna tare da shi. Ka ga me yake wanzuwa yake gudana ka zo ka sanar da ni. To ni abba in wani abu ya same ni, waye zai kira ku ya gani? Alhaji, kai ne zaka je ka zauna da shi. Musab ya fi ka gaskiya. Ta ya zai iya tunkara Faruk a wannan yanayin da yake ciki? A yanayin da nake ciki ba abin da zan iya, raina ya ɓaci. Ba zan iya zuwa in ce zan lallashe shi ko kuma in kwanta mai da hankali ba. Faruk ya aikata abin da tsawon lokaci bai bata mara kamar haka ba. Ya salam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yaro bai kyauta ba. Bai kyauta ba. Ba komai. Balaraba ki haƙuri. Babu mamaki wannan rabuwar auren tsakaninki da shi ya zama mana alkhairi gaba ɗayanmu. Domin mutum mai irin wannan halin nasa, wato ku rabu salin alin ma alheri ne. Ba tare da ya ji maka ciwo ko ya illata rayuwarki ba. Ni kaina lamarin yana bani tsoro malam. Sakin farko ya ce saboda Laila. Saki na biyu kuma ya ce an bata masa rai ne a ofis. Wannan saki na uku kuma ba dalili. Ki daina danganta al'amarin nan da maganar Laila. Duk mutumin da zai yi saki ɗaiɗai har uku a cikin wata ɗaya bai kamata a ga laifin kowa ba. Ko? Ni da na fahimta fa wannan yaron da dalili babu dalili wallahi zai yi saki saboda bai san mutuncin auren ba. Ƙwarai da gaske. Zan shiga ciki abba. Balaraba abinda nake so da ke ki nutsu. Ki kwantar da hankalinki. Ki miƙa wa Allah dukkan lamarinki. Kin san dai na ba ku tarbiyya ta addini iya gwargwadon iko na. Shi kuma addinin musulunci wajibi ne musulmi ya yarda da kaddara mai kyau da mara kyau. Wannan shine cikar imanin dukkan musulmi. Wa tu'minu bil qadari khairihi wa sharri. Saboda haka da Allah ki nutsu ki kula min da kanki. Kar ki bani kunya Balaraba. Insha Allah za ku same ni mai haƙuri da karɓar kaddara abba. Kar ku damu. Zan zage da addu'a da neman sauki a wajen Allah. Masha Allah. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Kar ki bani kunya dan Allah. Shikenan ni ma bari in shiga daga ciki. Hajiya Hannatu. Abinda nake so da ke da Allah ki karfafa wa yarinyar nan gwiwa. Insha Allah. Da Allah karfafa yarinyar nan a bata ƙwarin gwiwa ke ma ki kwantar da hankalinki. Wannan ba komai bane komai zai zo ya wuce. Haka ne. Insha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Allah dai ya yi mata zaɓin abin da ya fi alkhairi. Ahmad. Da kai ni gida yanzu. Mashin ɗin da yake da matsala akwai wallahi plug ina ya dan mutu ne. Me ya faru lafiya? Wallahi Balaraba ne mijinta ya sake ta. A'a. Kuma na biyu? Wallahi ba ma na biyu ba. Saki har uku ya mata wannan kara. To yaushe aka yi na biyun ma? Allah masani. Ni dan Allah yanzu ka taimaka ka kai ni gida. Yanzu matsalar mashin ɗin ne ba lafiya. Dole wannan plug ɗin ya samu matsala. Dole sai na siya wani na canja shi dole.
To shikenan. Da labarin jin hawa da ta saukar ka damu. Amma wannan mijin nata akwai jahili. Ai ni wallahi na ji daɗi. Na gode wa Allah da ya raba ta da wannan mutumin. Saboda ni san mutumin nan bai kwanta min a rai ba. Ina jin mutumin nan zai iya aikata abin da ya fi haka. Na gode wa Allah da Allah ya raba su cikin salama. To shikenan ki je amma kar ki kai man garba. Insha Allah mangarba a gida za ta mun. Kawai dai abin da ya sa ma zan ji na sai sana buƙatar rashi da dan ƙwarin gwiwa dan bata a tausasa mata zuciyarta da kalamai. Shikenan sai kin dawo. Allah ya kyauta. Ba zan zo ba Kebi. Ba zan zo ba. Kai kaka aiki ma ajiye shi zan yi. Ba zan sake zuwa ba. Ni ba na son kowane irin aiki ma a yanzu. Faruk ya naji muryarka haka? Lafiya? Ka kyale ni Kebi, ka kyale ni. Dole ne? Aikin na ajiye shi ba na so. Ka faɗa kowa a wajen ba zan zo ba. Sai ka ce ana dole? Anya lafiya kuwa. Ko dai wani abin ne yake damun faru. Ai, gaskiya ne. Wannan shiri da kuke kallo kamfanin Dahir Kori and Spicy ne suka ɗauki nauyi. Wata rana ba mu ne ba, wata rana ba mu ne ba. Lallai Faruk, yau wani ne nake zubar da hawaye. Na sama wawa. Gaskiya ina son ki Balaraba. Wallahi ina son ki Balaraba. Na sani ba aikata kuskuren nan ba wallahi. TJ. Zaki yaya aka yi? Yaya ne? TJ da Allah ka zo yanzu, da Allah ka zo ina son ganin ka, please ka zo yanzu. Subhanallahi, lalle akwai matsala. Me ya same ka Faruk? Wallahi TJ, na rikice. Na aikata abin da ban san yasa in gyara ba. Ka baki ɗaya na ruɗe na kiɗi mai TJ ba san abin yi ba, dan Allah ka zo ka tafi ni TJ, please dan Allah ka zo. Dan Allah ka zo ina jira ka kaji. Please dan Allah, kai kadai ne mai bani shawara. Kai kadai ne ka sani. Please TJ dan Allah ina jira ka zo yanzu fa yanzu dan Allah right now. Za ka gani. Amma duk abin da ya faru, don't take any action. I will be there. Yawo shi. Balaraba, ina so ki tabbatar min da za ki cire wannan damuwa a ranki. Har ma ki kauda ita. Ba zan iya tabbatar miki da haka ba, Aunty Laila, saboda ina son Faruk. Kawai dai babu yanda na iya ni. Amma dai za ki iya rayuwa da wani sako? Ina nufin za ki iya mantawa da shi har abada? Ko ban manta da shi ba, Aunty Laila, ba zan fasa rayuwar da Allah ya tsara mini ba. Wallahi rabuwarki da Faruk nasara ce a cikin rayuwarki. Saboda gabaki ɗaya ɗabi'unsa da halayensa kaman ba na mutane ba. Komai zai iya faruwa idan yana tare da ke. Mu gode wa Allah da kawai auren ya kashe, ba ke ba. Ban taɓa rikicewa na shiga ruɗi a rayuwata irin jiya ba. Yayi na biyu, ina cikin jimami, wai ina nuna mishi haushi. Ko zai yi nadama. Wallahi kamar wuta aka watsa masa, kawai sai ya ce min wai ya dasa igiyan auren ma na uku gabaki daya. Wallahi shi da ya sani, ya je can ya samu daidai da shi. Ni dai na san wallahi in dai ke ce Balaraba, kina zaune Allah zai baki miji. In ma mai kuɗi ne akwai su da yawa, in ma masu haƙuri ne akwai su da yawa. Can ta matse mishi, kina zaune Allah zai baki wanda ya kashe ninki. A'a, Laila, hakin ƙariso? Dole ai umma, ina zan zauna ai uwata tana cikin tashin hankali. Balaraba,
ki dinga cin abinci. An shi kunun gyada. To ko zuba maki a bakin. Haba Anti Laila abun bai kai haka ba. Zan iya sha da kaina. To shi. Laila, ki yi haƙuri da abin da ya faru a baya. Yanzu ne na gane cewa Faruk ba mutumin da Balaraba ya kamata ta zauna da shi bane. Kuma hasali ma duk abin da ya faru a baya ba ki da laifi. Ai umma, ko da a ce mutanen gidan nan gabaki ɗaya za su so Faruk da Balaraba. Ni dai a matsayina na uwarta ba zan so ba. Saboda babu wani amfani a auren da babu kwanciyar hankali a cikin shi. A ce kullum cikin fargaba cikin tashin hankali. Allah Ubangiji ya mata zaɓi da abin da za mu yi farin ciki dukanmu. Amin. Ai akwai su. Wallahi umma duk irin mijin da muke so Balaraba za ta samu insha Allah. Dan Allah ku daina mun magana aure yanzu. Ku barin da abin da yake damun na tukunna. Magana aure Balaraba ai ya zama dole a miki shi. Da zarar kin gama idda insha Allah za ki samu miji na gari wanda za ki aura. Tije! Faruk, Tije! Tije! Me faru? Na saki Balaraba. Again? And again. What do you mean by that? Da ce maka na sake ta Tije. Kuma na sake sakenta. Na mata na biyu kuma na mata na uku duk ajiya. La haula wala quwwata illa billah. Gaskiyar mutane ne ko? Ina da taɓin hankali. Mahaukacin gaske ne ko Tije? Gaskiya ne. Amma ina ganin kaman kama fi mahaukaci hauka. Tije, na tafka babban barna. Na yi kuskure. Don Allah faɗa me zan yi? Me zan yi na dawo da Balaraba, please? Kada ka bata lokacinka. Balaraba za ta ƙara dawowa gare ka. Ƙarya kake Tije! Dole za ta dawo! Faruk, ka san dai cewa ba na jin tsoronka. Kuma babu dalilin da zai sa na kasa gaya maka gaskiya. Babu wani abin da zai ƙara dawowa da Balaraba cikin rayuwarka. In dai ba wani ƙaddara ko kuma wani tsananin rabo ba. Har sai wani ya aure ta, ya sake ta don ra'ayin kansa, sannan kake da damar ka aure ta. Ba na tunanin akwai wani namiji da zai iya auren Balaraba, mace mai hankali da nagarta irin wannan, ya so ya rabu da ita ba, sai dai kai da baka san darajar ta ba. No, DJ. Ba wanda ya fi ni sanin darajar Balaraba. Balaraba mutum mai kirki ce. Bai wani Allah ce, ta so ta canza ni naki, ta so ta gyara na kasa gyaruwa. Ita kadai ce ta dace da DJ. DJ, ko ma me zai faru? Dole ne na dawo da Balaraba. A matsayin me? Amma dai ba a matsayin matarka ba ko? Ya tiji. Ba matsala ko? Ba matsala, Musab. Ina za ka je? Wace mafa? Me za ka yi masa? Kamfanin Dahir Kori and Spicy ne suka ɗauki nauyi. Abba. Abba dan Allah. Dan Allah, Abba dan Allah taimake na ceci rayuwata Abba. Dan Allah taimake na damun da ita. Kai ka ɗauka mu mahaukata ne kamar yadda kake baka da hankali? Abba nemi malamai. A bincika a ci, a faɗaɗa tambaya. Insha Allah ba za a rasa wanda zai bamu fatawar da za mu dawo da ita. To ai shari'a ta riga ta fitar da komai. Laifin nan da ka aikata a bayyana yake, hukuncinsa kuma shi ma a zahiri yake. Ba abin da za mu iya yi a kai. Abba, akwai fahimtar malamai fa da yawa, sannan akwai masabobi. Gwaja? Ina ce akwai su Buhari, akwai su Muslim, akwai arba'un hadisi, sannan akwai qawaidi, akwai ahlari, akwai risala, akwai iziya. A ciki
Duk muna jin sunansu a cikin littafai. A ce a duk cikin su ba inda za su samu gyara kan wani barnan da na aika. To wannan katobarar da ka aikata babu wani ƙawa'idi ko ahalari ko ashamawi ko kuma wani maganganu daga wurin Bukhari ko Tirmidhi da za su tushe su. Magana ita ce ka yi kuskure gyaranta kuma haƙuri kawai. Alhaji, Allah ya fi matsala. Matsala ba wanda ce babu matsala. Mun yadda mun karɓa mun amsa akwai matsala amma gyaranta haƙuri. Alhaji, kaga mu ba malamai ba ne. A yi ƙoƙari a je a samu malamai. A yi bincike kamar yadda ya faɗa. Ba inda zan je ɓata lokacina. Ba kuma wanda zan nema kan abin da na san shari'a babu ta da ba da kofa ba. Faruku, abin da nake so da kai ka tafi ɗaki ka je ka kwanta kai bacci. Kwakwalwarka dukkanin wannan damuwar da abubuwan da suke damunta ka samu ka karkato hankalinka ya dawo jikinka ka samu abin nan ka kwanta. Na tabbata ka kwana biyu baka yi jiya ma baka yi bacci ba. Abba ni ba wani bacci da nake ji, ba wani baccin da zai. Wallahi ni akan Balaraba kuma me zai iya samu na. Abba ina son Balaraba. Akan ta zan iya yin komai kuma akan ta ni ba komai bane. Abba yanzu na san kuskuren da nayi. Ni ba zan ma sake yin zuciya ba wallahi. Ba zan sake yi ba dan Allah Abba taimaka aje ai magana please dan Allah Abba. To ni ba inda zan kuma ba abin da zan ma. A inda za ni. Hajiya. Alhaji, ina zuwa haka? Ka san an ce in baka hakuri. Musab, wai na yanka jini. Na duba na gan shi kokarin sa. Amma Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yo Allah. Musab. Yanka fa ya fita. Ya fita ina? Subhanallah. Wallahi yanzu ya buge ni ya fita. Da mota? A'a. Da kafa. Ni wallahi irin bugun da ya mun ma ban taba jin irin shi ba. Kai hakuri kaji? To. Tashi da Allah. Bari zan je daga yau saboda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ya hannu. Malam Allah ai a samu ayi cefa ne. Ko ba nama sai a abincin rana. To shi kenan. Kar a damu a yi haka. Allah Ubangiji. Amin. Sai na dawo. To, Allah ya tsare. Amma malam, na ce Balaraban nan ya kamata a kai ta wajen likita domin a mata gwaje-gwaje. Na ga kamar ta ruɗe da yawa. Ba wani buƙatar a kai ta asibiti. Wato, abin da ya kamata ta yawaita yi kawai shine ta yawaita azkar kuma ta yawaita karatun alƙur'ani. Saboda ai damuwa ce. Kuma da abin da ya shafi damuwa alkur'ani zai maganinsa insha Allah ba komai. Allah wala bankuna Allah wala
ban kuɗi na muna ya zan dago ka zo ka za ka wuce ban kuɗi na kai ban kuɗi na malam ban kuɗi na kai ban kuɗi na ga ma ban kuɗi na malam ya dai na dauko shi mutun ka can mun zo ya so zai wuce gira ba zai ba kuɗi na sake shi da Allah sake shi ga ya min nawa ne kuɗi 1000 ne kuɗi da 5,000 ma ba na gode shikenan ko na gode yawo kaji ai na gaya maka na san dama din zai zo Mirishi ya zani kai tsaye ya tiji ba kuwa mai shiga a'a a'a a kirawo jama'a tun wuri faru lafiya ban zo da wani mugun nufi ba na aminci da neman alfarma na zo don Allah baba dan Allah baba dan Allah don Allah ka tabbake don Allah ka tabbake ni kai faru me haka baba dan Allah tabbake ni mai da min da mata ta baba kuka ce saki uku ya mata ko ha to kuma me kake so a yi ai yanzu fa Faruk Balaraba ba matarka bace aure kuma tsakaninku ai ya gama karewa Faruk saboda haka da Allah ka yi haƙuri barka yauwa barka kamar kai ne abokinsa ko na'am ni ne abokinsa tare da ganinsa Musa wanda yake ta muku ne me yake ta muku me yasa za ku fiyo ni me kake yana a ta muku ma ku ci ne ina da hankalin kaina ku tafi ku bani anya ka san me kake ko Faruk ya za a ka sake mata saki uku kuma ka biyo ta har gida kuma ka ce ka san me kake fi sabilillahi Faruk ka tashi mu tafi dan Allah ka kyalen jala ba inda zan na nan tare da su babu inda zan je ya kamata malam a san abin da za a yi a kai haba umma muna wajen nan fa babu wani abin da zai faru wallahi abba ba san lokacin da na ambaci sake nan ba da baki ne na manta ba zai gyaru ba da ina ne ba ci abba wallahi ina san Balaraba akan ta babu abin da ba zan iya yi ba komai zan iya yi abba ba zan iya rayuwa babu ita kusa da ni ba abba bai kamata Balaraba ta aure wani ba bai kamata a bar Balaraba ta aure wani ba don Allah abba ai ko da shari'a za ta baka dama ka dawo da matarka na yi imani da Allah sai ka sake ta kafin wata daya wallahi na yi imani da Allah ba zan sake farta saki akan Balaraba ba akwai Qur'ani aka Qur'ani ya gani na yi imani da Allah na yi na farko kuma na yi na karshe ba zan sake ba wallahi abba da Allah bari dama abba da Allah bari dama da Allah bai ce Balaraba ai magana ta riga ta ina Balaraba take ina Balaraba take Balaraba kai Balaraba kai أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته a yau mun kawo muku wani labari mai matukar muhimmanci daga wato fagen siyasa da kuma tsaro na duniya. Rasha ta fitar da sanarwar gargadi ga kasashen yamma game da batun tsaro na wato cyber ta wato fasahar kwamfuta a yayin da ake samun wato karuwar tashin hankali tsakanin su. Rahotanni daga wato manyan kafofin wato duniya sun bayyana cewa gwamnatin Rasha ta yi gargadi akan kasashen Turai da Amurka cewa duk wani kokari da zai yi wato nisa wajen tsoma baki cikin harkokin cikin gidan kasar musamman ta hanyar amfani da tsarin fasahar sadarwa ko wato daukan wani wato farmaki na kwamfuta zai haifar da martani mai karfi daga wato Moscow. Wannan sako na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun wato karuwan zargi game da amfani da masu kutse na yanar gizo wajen karya ko kuma hana ayyukan fasaha a tsakanin kasashen duniya. A cikin sanarwar da ma'aikatan harkokin waje ta Rasha ta fitar ta bayyana cewa ba za ta zama wato
ba za ta zama a makale ba idan aka ƙara wato matsa lamba ta hanyar fasahohin sadarwa ko wato tsangwama na kwamfuta. Duk wani farmaki da wato digital ko kutse zai haifar da wato hujjoji da martani daga ƙungiyoyin tsaro daga Rasha. Rasha tana da ikon kare kanta tare da wato goyon bayan manyan ƙasashe da kare kanta da kuma kare wato tare ta. Wannan sanarwa ta jawo wato hankalin duniya, musamman ma sababbin matakan da manyan ƙasashe ke ɗauka a fagen wato cyber. Masana harkokin tsaro sun nuna cewa a cikin 'yan watannin nan an samu wasu hare-hare na cyber da aka wato danganta wasu ƙungiyoyi da ake zargi suna da goyon bayan ƙasashen yamma. Wasu daga cikin wato waɗannan hare-hare sun yi fice wajen wato hana aikin wasu manyan cibiyoyi da kuma kutse a cikin tsarin gwamnati da kuma satar bayanai masu muhimmanci da kuma rushe tsarin wato sadarwa na masana'antu. Wannan ya sanya Rasha tana nuni da cewa ana so a wato kwace mata ikon fasaha a duniya, kuma ta kasa kare kanta a ƙarƙashin wato matsin lamba. Ƙasashen yamma musamman Amurka da ƙasashen Turai sun ce ba mu da yunwar wa Rasha farmaki ta hanyar kwamfuta, amma muna goyon bayan kyakkyawan wato tsarin tsaro da kare wato bayanan duniya. Wasu ƙwararru sun nuna damuwa cewa wannan rikici na iya sa wato ƙasashen duniya su shiga sabon yunƙuri na zuba jarinsu a fasahar kare bayanai, musamman a faɗin duniya baki ɗaya. Idan rikicin cyber wato warfare ya ƙara tsananta, hakan na iya wato haifar da wato ƙalubalen tsaro ga kamfanoni masu zaman kansu. Sannan zai iya sauya yadda ake gudanar da kasuwanci a yanar gizo. Sannan zai sauya hauhawar farashin tsaro a bayanai. Sannan zai tilasta wa ƙasashe su ƙara zuba jari a fannin kare kansu. Haka kuma an ga wasu wato ƙasashen Afirka da Asiya suna ƙoƙarin kare fasaharsu domin kaucewa faɗawa cikin wato matsala. Masana sun ce hanyar da za a iya wato taimakawa duniya wajen kaucewa wannan rikici ta cyber ita ce wato ƙara yin amfani da diflomasiyya tsakanin ƙasashe da kuma kafa ƙa'idoji na ƙasa da ƙasa game da amfani da fasahar kwamfuta, da kuma bunƙasa tsaro da ilimin fasaha, da kuma rage dogaro da wato tsangwama wajen cimma manufar siyasa. A ƙarshe dai, wannan sabon gargaɗi da Rasha ta yi ga ƙasashen yamma na nuna cewa babu wata kafa da za ta shawo kan matsin lamba sai dai ta hanyar tattaunawa da fahimtar juna. Maganar fasaha ta tsaro a wannan zamani ya fi ƙarfin makaman soja, kuma kowace ƙasa na da rawar da za ta taka wajen tabbatar da cewa duniya ta tafi ta hanya mai lafiya da kuma zaman lafiya. Da sauraro, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha za ka same su da dumi-dumi. Sakara a manta a danna mana wato like button, domin yin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wurin ganin mun samu muku da labarai da dumi-dumi. Sakara a manta a mana sharing zuwa ga sauran yan uwa da abokan arziki domin su masu amfana da shirye-shirye da zamu dinga kawo muku a wannan tasha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillahi amin. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau mun kawo muku wani labari mai matukar muhimmanci daga wato fagen siyasa da kuma tsaro na duniya. Rasha ta fitar da sanarwar gargadi ga kasashen yamma game da batun tsaro na wato cyber ta wato fasahar kwamfuta, a yayin da ake samun wato karuwar tashin hankali tsakanin su. Rahotanni daga wato manyan kafofin wato duniya sun bayyana cewa gwamnatin Rasha ta yi gargadi akan kasashen Turai da Amurka cewa duk wani kokari da zai yi wato nisa wajen tsoma baki cikin harkokin cikin gidan kasar, musamman ta hanyar amfani da tsarin fasahar sadarwa ko wato daukan wani wato farmaki na kwamfuta, zai haifar da martani mai karfi daga wato Moscow. Wannan sako na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun wato karuwan zargi game da amfani da masu kutse na yanar gizo wajen karya ko kuma hana ayyukan fasaha a tsakanin kasashen duniya. A cikin sanarwar da ma'aikatan harkokin waje ta Rasha ta fitar, ta bayyana cewa
ba za ta zama a makale ba idan aka ƙara wato matsa lamba ta hanyar fasahohin sadarwa ko wato tsangwama na kwamfuta. Duk wani farmaki da wato digital ko kutse zai haifar da wato hujjoji da martani daga ƙungiyoyin tsaro daga Rasha tana da ikon kare kanta tare da wato goyon bayan manyan ƙasashe da kare kanta da kuma kare wato tare ta. Wannan sanarwa ta jawo wato hankalin duniya, musamman ma sababbin matakan da manyan ƙasashe ke ɗauka a fagen wato cyber. Masana harkokin tsaro sun nuna cewa a cikin 'yan watannin nan an samu wasu hare-hare na cyber da aka wato danganta wasu ƙungiyoyi da ake zargi suna da goyon bayan ƙasashen yamma. Wasu daga cikin wato waɗannan hare-hare sun yi fice wajen wato hana aikin wasu manyan cibiyoyi da kuma kutse a cikin tsarin gwamnati da kuma satar bayanai masu muhimmanci da kuma rushe tsarin wato sadarwa na masana'antu. Wannan ya sanya Rasha tana nuni da cewa ana so a wato kwace mata ikon fasaha a duniya, kuma ta kasa kare kanta a ƙarƙashin wato matsin lamba. Ƙasashen yamma musamman Amurka da ƙasashen Turai sun ce ba mu da yunwar wa Rasha farmaki ta hanyar kwamfuta, amma muna goyon bayan kyakkyawan wato tsarin tsaro da kare wato bayanan duniya. Wasu ƙwararru sun nuna damuwa cewa wannan rikici na iya sa wato ƙasashen duniya su shiga sabon yunƙuri na zuba jarinsu a fasahar kare bayanai, musamman a faɗin duniya baki ɗaya. Idan rikicin cyber wato warfare ya ƙara tsananta, hakan na iya wato haifar da wato ƙalubalen tsaro ga kamfanoni masu zaman kansu. Sannan zai iya sauya yadda ake gudanar da kasuwanci a yanar gizo. Sannan zai sauya hauhawar farashin tsaro a bayanai. Sannan zai tilasta wa ƙasashe su ƙara zuba jari a fannin kare kansu. Haka kuma an ga wasu wato ƙasashen Afirka da Asiya suna ƙoƙarin kare fasaharsu domin kaucewa faɗawa cikin wato matsala. Masana sun ce hanyar da za a iya wato taimakawa duniya wajen kaucewa wannan rikici ta cyber ita ce wato ƙara yin amfani da diflomasiyya tsakanin ƙasashe da kuma kafa ƙa'idoji na ƙasa da ƙasa game da amfani da fasahar kwamfuta, da kuma bunƙasa tsaro da ilimin fasaha, da kuma rage dogaro da wato tsangwama wajen cimma manufar siyasa. A ƙarshe dai, wannan sabon gargaɗi da Rasha ta yi ga ƙasashen yamma na nuna cewa babu wata kafa da za ta shawo kan matsin lamba sai dai ta hanyar tattaunawa da fahimtar juna. Maganar fasaha ta tsaro a wannan zamani ya fi ƙarfin makaman soja, kuma kowace ƙasa na da rawar da za ta taka wajen tabbatar da cewa duniya ta tafi ta hanya mai lafiya da kuma zaman lafiya. Mai sauraro, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha za ka same su da dumi-dumi. Sakara a manta a danna mana wato like button, domin yin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wurin ganin mun samu muku da labarai da dumi-dumi. Sakara a manta a mana sharing zuwa ga sauran yan uwa da abokan arziki domin su masu amfana da shirye-shirye da zamu dinga kawo muku a wannan tasha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillahi amin. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau mun kawo muku wani labari mai matukar muhimmanci daga wato fagen siyasa da kuma tsaro na duniya. Rasha ta fitar da sanarwar gargadi ga kasashen yamma game da batun tsaro na wato cyber ta wato fasahar kwamfuta, a yayin da ake samun wato karuwar tashin hankali tsakanin su. Rahotanni daga wato manyan kafofin wato duniya sun bayyana cewa gwamnatin Rasha ta yi gargadi akan kasashen Turai da Amurka cewa duk wani kokari da zai yi wato nisa wajen tsoma baki cikin harkokin cikin gidan kasar, musamman ta hanyar amfani da tsarin fasahar sadarwa ko wato daukan wani wato farmaki na kwamfuta, zai haifar da martani mai karfi daga wato Moscow. Wannan sako na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun wato karuwan zargi game da amfani da masu kutse na yanar gizo wajen karya ko kuma hana ayyukan fasaha a tsakanin kasashen duniya. A cikin sanarwar da ma'aikatan harkokin waje
ta Rasha ta fitar ta bayyana cewa ba za ta zama a makale ba idan aka ƙara wato matsa lamba ta hanyar fasahohin sadarwa ko wato tsangwama na kwamfuta. Duk wani farmaki da wato digital ko kutse zai haifar da wato hujjoji da martani daga ƙungiyoyin tsaro daga Rasha. Rasha tana da ikon kare kanta tare da wato goyon bayan manyan ƙasashe da kare kanta da kuma kare wato tare ta. Wannan sanarwa ta jawo wato hankalin duniya, musamman ma sababbin matakan da manyan ƙasashe ke ɗauka a fagen wato cyber. Masana harkokin tsaro sun nuna cewa a cikin 'yan watannin nan an samu wasu hare-hare na cyber da aka wato danganta wasu ƙungiyoyi da ake zargi suna da goyon bayan ƙasashen yamma. Wasu daga cikin wato waɗannan hare-hare sun yi fice wajen wato hana aikin wasu manyan cibiyoyi da kuma kutse a cikin tsarin gwamnati da kuma satar bayanai masu muhimmanci da kuma rushe tsarin wato sadarwa na masana'antu. Wannan ya sanya Rasha tana nuni da cewa ana so a wato kwace mata ikon fasaha a duniya, kuma ta kasa kare kanta a ƙarƙashin wato matsin lamba. Ƙasashen yamma musamman Amurka da ƙasashen Turai sun ce ba mu da yunwar wa Rasha farmaki ta hanyar kwamfuta, amma muna goyon bayan kyakkyawan wato tsarin tsaro da kare wato bayanan duniya. Wasu ƙwararru sun nuna damuwa cewa wannan rikici na iya sa wato ƙasashen duniya su shiga sabon yunƙuri na zuba jarinsu a fasahar kare bayanai, musamman a faɗin duniya baki ɗaya. Idan rikicin cyber wato warfare ya ƙara tsananta, hakan na iya wato haifar da wato ƙalubalen tsaro ga kamfanoni masu zaman kansu. Sannan zai iya sauya yadda ake gudanar da kasuwanci a yanar gizo. Sannan zai sauya hauhawar farashin tsaro a bayanai. Sannan zai tilasta wa ƙasashe su ƙara zuba jari a fannin kare kansu. Haka kuma an ga wasu wato ƙasashen Afirka da Asiya suna ƙoƙarin kare fasaharsu domin kaucewa faɗawa cikin wato matsala. Masana sun ce hanyar da za a iya wato taimakawa duniya wajen kaucewa wannan rikici ta cyber ita ce wato ƙara yin amfani da diflomasiyya tsakanin ƙasashe da kuma kafa ƙa'idoji na ƙasa da ƙasa game da amfani da fasahar kwamfuta, da kuma bunƙasa tsaro da ilimin fasaha, da kuma rage dogaro da wato tsangwama wajen cimma manufar siyasa. A ƙarshe dai, wannan sabon gargaɗi da Rasha ta yi ga ƙasashen yamma na nuna cewa babu wata kafa da za ta shawo kan matsin lamba sai dai ta hanyar tattaunawa da fahimtar juna. Maganar fasaha ta tsaro a wannan zamani ya fi ƙarfin makaman soja, kuma kowace ƙasa na da rawar da za ta taka wajen tabbatar da cewa duniya ta tafi ta hanya mai lafiya da kuma zaman lafiya. Da sauraro, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha za ka same su da dumi-dumin sakara. A manta a danna mana wato like button, domin yin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wurin ganin mun samu muku da labarai da dumi-dumin sakara. A manta a mana sharing zuwa ga sauran yan uwa da abokan arziki domin su masu amfana da shirye-shirye da zamu dinga kawo muku a wannan tasha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahil amin. Amma bada, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau mun kawo muku wani labari mai matukar muhimmanci daga wato fagen siyasa da kuma tsaro na duniya. Rasha ta fitar da sanarwar gargadi ga kasashen yamma game da batun tsaro na wato cyber ta wato fasahar kwamfuta, a yayin da ake samun wato karuwar tashin hankali tsakanin su. Rahotanni daga wato manyan kafofin wato duniya sun bayyana cewa gwamnatin Rasha ta yi gargadi akan kasashen Turai da Amurka cewa duk wani kokari da zai yi wato nisa wajen tsoma baki cikin harkokin cikin gidan kasar, musamman ta hanyar amfani da tsarin fasahar sadarwa ko wato daukan wani wato farmaki na kwamfuta, zai haifar da martani mai ƙarfi daga wato Moscow. Wannan sako na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun wato karuwan zargi game da amfani da masu kutse na yanar gizo wajen karya ko kuma hana ayyukan fasaha a tsakanin ƙasashen duniya. A cikin sanarwar,
A cikin sanarwar da ma'aikatan harkokin waje ta Rasha ta fitar, ta bayyana cewa ba za ta zama a makale ba idan aka ƙara matsa lamba ta hanyar fasahohin sadarwa ko tsangwama na kwamfuta. Duk wani farmaki da digital ko kutse zai haifar da hujjoji da martani daga ƙungiyoyin tsaro daga Rasha. Rasha tana da ikon kare kanta tare da goyon bayan manyan ƙasashe da kare kanta da kuma kare tare ta. Wannan sanarwa ta jawo hankalin duniya, musamman ma sababbin matakan da manyan ƙasashe ke ɗauka a fagen cyber. Masana harkokin tsaro sun nuna cewa a cikin 'yan watannin nan an samu wasu hare-hare na cyber da aka danganta wasu ƙungiyoyi da ake zargi suna da goyon bayan ƙasashen yamma. Wasu daga cikin waɗannan hare-hare sun yi fice wajen hana aikin wasu manyan cibiyoyi da kuma kutse a cikin tsarin gwamnati da kuma satar bayanai masu muhimmanci da kuma rushe tsarin sadarwa na masana'antu. Wannan ya sanya Rasha tana nuni da cewa ana so a kwace mata ikon fasaha a duniya, kuma ta kasa kare kanta a ƙarƙashin matsin lamba. Ƙasashen yamma, musamman Amurka da ƙasashen Turai, sun ce ba mu da yunwar wa Rasha farmaki ta hanyar kwamfuta, amma muna goyon bayan kyakkyawan tsarin tsaro da kare bayanan duniya. Wasu ƙwararru sun nuna damuwa cewa wannan rikici na iya sa ƙasashen duniya su shiga sabon yunƙuri na zuba jarinsu a fasahar kare bayanai, musamman a faɗin duniya baki ɗaya. Idan rikicin cyber warfare ya ƙara tsananta, hakan na iya haifar da ƙalubalen tsaro ga kamfanoni masu zaman kansu. Sannan zai iya sauya yadda ake gudanar da kasuwanci a yanar gizo. Sannan zai sauya hauhawar farashin tsaro a bayanai. Sannan zai tilasta wa ƙasashe su ƙara zuba jari a fannin kare kansu. Haka kuma an ga wasu ƙasashen Afirka da Asiya suna ƙoƙarin kare fasaharsu domin kaucewa faɗawa cikin matsala. Masana sun ce hanyar da za a iya taimakawa duniya wajen kaucewa wannan rikici ta cyber ita ce ƙara yin amfani da diflomasiyya tsakanin ƙasashe da kuma kafa ƙa'idoji na ƙasa da ƙasa game da amfani da fasahar kwamfuta, da kuma bunƙasa tsaro da ilimin fasaha, da kuma rage dogaro da tsangwama wajen cimma manufar siyasa. A ƙarshe dai, wannan sabon gargaɗi da Rasha ta yi ga ƙasashen yamma na nuna cewa babu wata kafa da za ta shawo kan matsin lamba, sai dai ta hanyar tattaunawa da fahimtar juna. Maganar fasaha ta tsaro a wannan zamani ya fi ƙarfin makaman soja, kuma kowace ƙasa na da rawar da za ta taka wajen tabbatar da cewa duniya ta tafi ta hanya mai lafiya da kuma zaman lafiya. Mai sauraro, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha za ka same su da dumi-dumi. Sakara a manta a danna mana like button, domin yin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wurin ganin mun samu muku da labarai da dumi-dumi. Sakara a manta a mana sharing zuwa ga sauran yan uwa da abokan arziki, domin su masu amfana da shirye-shirye da zamu dinga kawo muku a wannan tasha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi amin. Amma bada, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau mun kawo muku wani labari mai matukar muhimmanci daga fagen siyasa da kuma tsaro na duniya. Rasha ta fitar da sanarwar gargadi ga kasashen yamma game da batun tsaro na cyber ta fasahar kwamfuta, a yayin da ake samun karuwar tashin hankali tsakanin su. Rahotanni daga manyan kafofin duniya sun bayyana cewa gwamnatin Rasha ta yi gargadi akan kasashen Turai da Amurka cewa duk wani kokari da zai yi nisa wajen tsoma baki cikin harkokin cikin gidan kasar, musamman ta hanyar amfani da tsarin fasahar sadarwa ko daukan wani farmaki na kwamfuta, zai haifar da martani mai karfi daga Moscow. Wannan sako na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun karuwan zargi game da amfani da masu kutse na yanar gizo wajen karya ko kuma hana ayyukan fasaha a tsakanin kasashen duniya.
A cikin sanarwar da ma'aikatan harkokin waje ta Rasha ta fitar ta bayyana cewa ba za ta zama a makale ba idan aka ƙara matsa lamba ta hanyar fasahohin sadarwa ko tsangwama na kwamfuta. Duk wani farmaki da digital ko kutse zai haifar da hujjoji da martani daga ƙungiyoyin tsaro daga Rasha. Rasha tana da ikon kare kanta tare da goyon bayan manyan ƙasashe da kare kanta da kuma kare tare ta. Wannan sanarwa ta jawo hankalin duniya, musamman ma sababbin matakan da manyan ƙasashe ke ɗauka a fagen cyber. Masana harkokin tsaro sun nuna cewa a cikin 'yan watannin nan an samu wasu hare-hare na cyber da aka danganta wasu ƙungiyoyi da ake zargi suna da goyon bayan ƙasashen yamma. Wasu daga cikin waɗannan hare-hare sun yi fice wajen hana aikin wasu manyan cibiyoyi da kuma kutse a cikin tsarin gwamnati da kuma satar bayanai masu muhimmanci da kuma rushe tsarin sadarwa na masana'antu. Wannan ya sanya Rasha tana nuni da cewa ana so a kwace mata ikon fasaha a duniya, kuma ta kasa kare kanta a ƙarƙashin matsin lamba. Ƙasashen yamma musamman Amurka da ƙasashen Turai sun ce ba mu da yunwar wa Rasha farmaki ta hanyar kwamfuta, amma muna goyon bayan kyakkyawan tsarin tsaro da kare bayanan duniya. Wasu ƙwararru sun nuna damuwa cewa wannan rikici na iya sa ƙasashen duniya su shiga sabon yunƙuri na zuba jarinsu a fasahar kare bayanai, musamman a faɗin duniya baki ɗaya. Idan rikicin cyber warfare ya ƙara tsananta, hakan na iya haifar da ƙalubalen tsaro ga kamfanoni masu zaman kansu, sannan zai iya sauya yadda ake gudanar da kasuwanci a yanar gizo, sannan zai sauya hauhawar farashin tsaro a bayanai, sannan zai tilasta wa ƙasashe su ƙara zuba jari a fannin kare kansu. Haka kuma an ga wasu ƙasashen Afirka da Asiya suna ƙoƙarin kare fasaharsu domin kaucewa faɗawa cikin matsala. Masana sun ce hanyar da za a iya taimakawa duniya wajen kaucewa wannan rikici ta cyber ita ce ƙara yin amfani da diflomasiyya tsakanin ƙasashe da kuma kafa ƙa'idoji na ƙasa da ƙasa game da amfani da fasahar kwamfuta, da kuma bunƙasa tsaro da ilimin fasaha, da kuma rage dogaro da tsangwama wajen cimma manufar siyasa. A ƙarshe dai, wannan sabon gargaɗi da Rasha ta yi ga ƙasashen yamma na nuna cewa babu wata kafa da za ta shawo kan matsin lamba sai dai ta hanyar tattaunawa da fahimtar juna. Maganar fasaha ta tsaro a wannan zamani ya fi ƙarfin makaman soja, kuma kowace ƙasa na da rawar da za ta taka wajen tabbatar da cewa duniya ta tafi ta hanya mai lafiya da kuma zaman lafiya. Mai sauraro, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗaura sabon shiri a wannan tasha za ka same su da dumi-dumi. Sakara a manta a danna mana like button, domin yin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wurin ganin mun samu muku da labarai da dumi-dumi. Sakara a manta a mana sharing zuwa ga sauran uwa da abokan arziki domin su masu amfana da shirye-shirye da zamu dinga kawo muku a wannan tasha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahil amin. Amma bada, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau mun kawo muku wani labari mai matukar muhimmanci daga fagen siyasa da kuma tsaro na duniya. Rasha ta fitar da sanarwar gargadi ga kasashen yamma game da batun tsaro na cyber ta fasahar kwamfuta, a yayin da ake samun karuwar tashin hankali tsakanin su. Rahotanni daga manyan kafofin duniya sun bayyana cewa gwamnatin Rasha ta yi gargadi akan kasashen Turai da Amurka cewa duk wani kokari da zai yi nisa wajen tsoma baki cikin harkokin cikin gidan kasar, musamman ta hanyar amfani da tsarin fasahar sadarwa ko daukan wani farmaki na kwamfuta, zai haifar da martani mai karfi daga Moscow. Wannan sako na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun karuwan zargi game da amfani da masu kutse na yanar gizo wajen karya ko kuma
hana ayyukan fasaha a tsakanin ƙasashen duniya. A cikin sanarwar da ma'aikatan harkokin waje ta Rasha ta fitar, ta bayyana cewa ba za ta zama a makale ba idan aka ƙara matsa lamba ta hanyar fasahohin sadarwa ko tsangwama na kwamfuta. Duk wani farmaki da digital ko kutse zai haifar da hujjoji da martani daga ƙungiyoyin tsaro daga Rasha. Rasha tana da ikon kare kanta tare da goyon bayan manyan ƙasashe da kare kanta da kuma kare tare ta. Wannan sanarwa ta jawo hankalin duniya, musamman ma sababbin matakan da manyan ƙasashe ke ɗauka a fagen cyber. Masana harkokin tsaro sun nuna cewa a cikin 'yan watannin nan an samu wasu hare-hare na cyber da aka danganta wasu ƙungiyoyi da ake zargi suna da goyon bayan ƙasashen yamma. Wasu daga cikin waɗannan hare-hare sun yi fice wajen hana aikin wasu manyan cibiyoyi da kuma kutse a cikin tsarin gwamnati da kuma satar bayanai masu muhimmanci da kuma rushe tsarin sadarwa na masana'antu. Wannan ya sanya Rasha tana nuni da cewa ana so a kwace mata ikon fasaha a duniya, kuma ta kasa kare kanta a ƙarƙashin matsin lamba. Ƙasashen yamma, musamman Amurka da ƙasashen Turai, sun ce ba mu da yunwar wa Rasha farmaki ta hanyar kwamfuta, amma muna goyon bayan kyakkyawan tsarin tsaro da kare bayanan duniya. Wasu ƙwararru sun nuna damuwa cewa wannan rikici na iya sa ƙasashen duniya su shiga sabon yunƙuri na zuba jarinsu a fasahar kare bayanai, musamman a faɗin duniya baki ɗaya. Idan rikicin cyber warfare ya ƙara tsananta, hakan na iya haifar da ƙalubalen tsaro ga kamfanoni masu zaman kansu, sannan zai iya sauya yadda ake gudanar da kasuwanci a yanar gizo, sannan zai sauya hauhawar farashin tsaro a bayanai, sannan zai tilasta wa ƙasashe su ƙara zuba jari a fannin kare kansu. Haka kuma an ga wasu ƙasashen Afirka da Asiya suna ƙoƙarin kare fasaharsu domin kaucewa faɗawa cikin matsala. Masana sun ce hanyar da za a iya taimakawa duniya wajen kaucewa wannan rikici ta cyber ita ce ƙara yin amfani da diflomasiyya tsakanin ƙasashe da kuma kafa ƙa'idoji na ƙasa da ƙasa game da amfani da fasahar kwamfuta, da kuma bunƙasa tsaro da ilimin fasaha, da kuma rage dogaro da tsangwama wajen cimma manufar siyasa. A ƙarshe dai, wannan sabon gargaɗi da Rasha ta yi ga ƙasashen yamma na nuna cewa babu wata kafa da za ta shawo kan matsin lamba, sai dai ta hanyar tattaunawa da fahimtar juna. Maganar fasaha ta tsaro a wannan zamani ya fi ƙarfin makaman soja, kuma kowace ƙasa na da rawar da za ta taka wajen tabbatar da cewa duniya ta tafi ta hanya mai lafiya da kuma zaman lafiya. Da sauraro, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗaura sabon shiri a wannan tasha za ka same su da dumi-dumi. Sakara a manta a danna mana like button, domin yin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wurin ganin mun samu muku da labarai da dumi-dumi. Sakara a manta a mana sharing zuwa ga sauran uwa da abokan arziki, domin su ma su amfana da shirye-shirye da zamu dinga kawo muku a wannan tasha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi amin. Amma bada, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau mun kawo muku wani labari mai matukar muhimmanci daga fagen siyasa da kuma tsaro na duniya. Rasha ta fitar da sanarwar gargadi ga kasashen yamma game da batun tsaro na cyber ta fasahar kwamfuta, a yayin da ake samun karuwar tashin hankali tsakanin su. Rahotanni daga manyan kafofin duniya sun bayyana cewa gwamnatin Rasha ta yi gargadi akan kasashen Turai da Amurka cewa duk wani kokari da zai yi nisa wajen tsoma baki cikin harkokin cikin gidan kasar, musamman ta hanyar amfani da tsarin fasahar sadarwa ko daukan wani farmaki na kwamfuta, zai haifar da martani mai karfi daga Moscow.
Wannan sako na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun wato karuwan zargi game da amfani da masu kutse na yanar gizo wajen karya ko kuma hana ayyukan fasaha a tsakanin ƙasashen duniya. A cikin sanarwar da ma'aikatan harkokin waje ta Rasha ta fitar, ta bayyana cewa ba za ta zama a makale ba idan aka ƙara wato matsa lamba ta hanyar fasahohin sadarwa ko wato tsangwama na kwamfuta. Duk wani farmaki da wato digital ko kutse zai haifar da wato hujjoji da martani daga ƙungiyoyin tsaro daga Rasha. Rasha tana da ikon kare kanta tare da wato goyon bayan manyan ƙasashe da kare kanta da kuma kare wato tare ta. Wannan sanarwa ta jawo wato hankalin duniya, musamman ma sababbin matakan da manyan ƙasashe ke ɗauka a fagen wato cyber. Masana harkokin tsaro sun nuna cewa a cikin 'yan watannin nan an samu wasu hare-hare na cyber da aka wato danganta wasu ƙungiyoyi da ake zargi suna da goyon bayan ƙasashen yamma. Wasu daga cikin wato waɗannan hare-hare sun yi fice wajen wato hana aikin wasu manyan cibiyoyi da kuma kutse a cikin tsarin gwamnati da kuma satar bayanai masu muhimmanci da kuma rushe tsarin wato sadarwa na masana'antu. Wannan ya sanya Rasha tana nuni da cewa ana so a wato kwace mata ikon fasaha a duniya, kuma ta kasa kare kanta a ƙarƙashin wato matsin lamba. Ƙasashen yamma musamman Amurka da ƙasashen Turai sun ce ba mu da yunwar wa Rasha farmaki ta hanyar kwamfuta, amma muna goyon bayan kyakkyawan wato tsarin tsaro da kare wato bayanan duniya. Wasu ƙwararru sun nuna damuwa cewa wannan rikici na iya sa wato ƙasashen duniya su shiga sabon yunƙuri na zuba jarinsu a fasahar kare bayanai, musamman a faɗin duniya baki ɗaya. Idan rikicin cyber wato warfare ya ƙara tsananta, hakan na iya wato haifar da wato ƙalubalen tsaro ga kamfanoni masu zaman kansu. Sannan zai iya sauya yadda ake gudanar da kasuwanci a yanar gizo. Sannan zai sauya hauhawar farashin tsaro a bayanai. Sannan zai tilasta wa ƙasashe su ƙara zuba jari a fannin kare kansu. Haka kuma an ga wasu wato ƙasashen Afirka da Asiya suna ƙoƙarin kare fasaharsu domin kaucewa faɗawa cikin wato matsala. Masana sun ce hanyar da za a iya wato taimakawa duniya wajen kaucewa wannan rikici ta cyber ita ce wato ƙara yin amfani da diflomasiyya tsakanin ƙasashe da kuma kafa ƙa'idoji na ƙasa da ƙasa game da amfani da fasahar kwamfuta, da kuma bunƙasa tsaro da ilimin fasaha, da kuma rage dogaro da wato tsangwama wajen cimma manufar siyasa. A ƙarshe dai, wannan sabon gargaɗi da Rasha ta yi ga ƙasashen yamma na nuna cewa babu wata kafa da za ta shawo kan matsin lamba sai dai ta hanyar tattaunawa da fahimtar juna. Maganar fasaha ta tsaro a wannan zamani ya fi ƙarfin makaman soja, kuma kowace ƙasa na da rawar da za ta taka wajen tabbatar da cewa duniya ta tafi ta hanya mai lafiya da kuma zaman lafiya. Da sauraro, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha zaka same su da dumi-dumi. Sakara a manta a danna mana wato like button, domin yin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wurin ganin mun samu muku da labarai da dumi-dumi. Sakara a manta a mana sharing zuwa ga sauran yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana da shirye-shirye da zamu dinga kawo muku a wannan tasha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi amin. Amma bada, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau mun kawo muku wani labari mai matukar muhimmanci daga wato fagen siyasa da kuma tsaro na duniya. Rasha ta fitar da sanarwar gargadi ga kasashen yamma game da batun tsaro na wato cyber ta wato fasahar kwamfuta, a yayin da ake samun wato karuwar tashin hankali tsakanin su. Rahotanni daga wato manyan kafofin wato duniya sun bayyana cewa gwamnatin Rasha ta yi gargadi akan kasashen Turai da Amurka cewa duk wani kokari da zai yi wato nisa wajen tsoma baki cikin harkokin cikin gidan kasar, musamman ta hanyar amfani da tsarin fasahar sadarwa ko wato daukan wani wato farmaki na kwamfuta,
zai haifar da martani mai ƙarfi daga wato Moscow. Wannan saƙo na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun wato ƙaruwan zargi game da amfani da masu kutse na yanar gizo wajen karya ko kuma hana ayyukan fasaha a tsakanin ƙasashen duniya. A cikin sanarwar da ma'aikatan harkokin waje ta Rasha ta fitar, ta bayyana cewa ba za ta zama a makale ba idan aka ƙara wato matsa lamba ta hanyar fasahohin sadarwa ko wato tsangwama na kwamfuta. Duk wani farmaki da wato digital ko kutse zai haifar da wato hujjoji da martani daga ƙungiyoyin tsaro daga Rasha. Rasha tana da ikon kare kanta tare da wato goyon bayan manyan ƙasashe da kare kanta da kuma kare wato tare ta. Wannan sanarwa ta jawo wato hankalin duniya, musamman ma sababbin matakan da manyan ƙasashe ke ɗauka a fagen wato cyber. Masana harkokin tsaro sun nuna cewa a cikin 'yan watannin nan an samu wasu hare-hare na cyber da aka wato danganta wasu ƙungiyoyi da ake zargi suna da goyon bayan ƙasashen yamma. Wasu daga cikin wato waɗannan hare-hare sun yi fice wajen wato hana aikin wasu manyan cibiyoyi da kuma kutse a cikin tsarin gwamnati da kuma satar bayanai masu muhimmanci da kuma rushe tsarin wato sadarwa na masana'antu. Wannan ya sanya Rasha tana nuni da cewa ana so a wato kwace mata ikon fasaha a duniya, kuma ta kasa kare kanta a ƙarƙashin wato matsin lamba. Ƙasashen yamma musamman Amurka da ƙasashen Turai sun ce ba mu da yunwar wa Rasha farmaki ta hanyar kwamfuta, amma muna goyon bayan kyakkyawan wato tsarin tsaro da kare wato bayanan duniya. Wasu ƙwararru sun nuna damuwa cewa wannan rikici na iya sa wato ƙasashen duniya su shiga sabon yunƙuri na zuba jarinsu a fasahar kare bayanai, musamman a faɗin duniya baki ɗaya. Idan rikicin cyber wato warfare ya ƙara tsananta, hakan na iya wato haifar da wato ƙalubalen tsaro ga kamfanoni masu zaman kansu. Sannan zai iya sauya yadda ake gudanar da kasuwanci a yanar gizo. Sannan zai sauya hauhawar farashin tsaro a bayanai. Sannan zai tilasta wa ƙasashe su ƙara zuba jari a fannin kare kansu. Haka kuma an ga wasu wato ƙasashen Afirka da Asiya suna ƙoƙarin kare fasaharsu domin kaucewa faɗawa cikin wato matsala. Masana sun ce hanyar da za a iya wato taimakawa duniya wajen kaucewa wannan rikici ta cyber ita ce wato ƙara yin amfani da diflomasiyya tsakanin ƙasashe da kuma kafa ƙa'idoji na ƙasa da ƙasa game da amfani da fasahar kwamfuta, da kuma bunƙasa tsaro da ilimin fasaha, da kuma rage dogaro da wato tsangwama wajen cimma manufar siyasa. A ƙarshe dai, wannan sabon gargaɗi da Rasha ta yi ga ƙasashen yamma na nuna cewa babu wata kafa da za ta shawo kan matsin lamba sai dai ta hanyar tattaunawa da fahimtar juna. Maganar fasaha ta tsaro a wannan zamani ya fi ƙarfin makaman soja, kuma kowace ƙasa na da rawar da za ta taka wajen tabbatar da cewa duniya ta tafi ta hanya mai lafiya da kuma zaman lafiya. Mai sauraro, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha za ka same su da dumi-dumi. Sakara a manta a danna mana wato like button, domin yin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wurin ganin mun samu muku da labarai da dumi-dumi. Sakara a manta a mana sharing zuwa ga sauran yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana da shirye-shirye da zamu dinga kawo muku a wannan tasha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi amin. Amma bada, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau mun kawo muku wani labari mai matukar muhimmanci daga wato fagen siyasa da kuma tsaro na duniya. Rasha ta fitar da sanarwar gargadi ga kasashen yamma game da batun tsaro na wato cyber ta wato fasahar kwamfuta, a yayin da ake samun wato karuwar tashin hankali tsakanin su. Rahotanni daga wato manyan kafofin wato duniya sun bayyana cewa gwamnatin Rasha ta yi gargadi akan kasashen Turai da Amurka cewa duk wani kokari da zai yi wato nisa wajen tsoma baki cikin harkokin cikin gidan kasar, musamman ta hanyar amfani da tsarin fasahar sadarwa
ko wato ɗaukan wani wato farmaki na kwamfuta zai haifar da martani mai ƙarfi daga wato Moscow. Wannan saƙo na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun wato ƙaruwan zargi game da amfani da masu kutse na yanar gizo wajen karya ko kuma hana ayyukan fasaha a tsakanin ƙasashen duniya. A cikin sanarwar da ma'aikatan harkokin waje ta Rasha ta fitar, ta bayyana cewa ba za ta zama a makale ba idan aka ƙara wato matsa lamba ta hanyar fasahohin sadarwa ko wato tsangwama na kwamfuta. Duk wani farmaki da wato digital ko kutse zai haifar da wato hujjoji da martani daga ƙungiyoyin tsaro daga Rasha. Rasha tana da ikon kare kanta tare da wato goyon bayan manyan ƙasashe da kare kanta da kuma kare wato tare ta. Wannan sanarwa ta jawo wato hankalin duniya, musamman ma sababbin matakan da manyan ƙasashe ke ɗauka a fagen wato cyber. Masana harkokin tsaro sun nuna cewa a cikin 'yan watannin nan an samu wasu hare-hare na cyber da aka wato danganta wasu ƙungiyoyi da ake zargi suna da goyon bayan ƙasashen yamma. Wasu daga cikin wato waɗannan hare-hare sun yi fice wajen wato hana aikin wasu manyan cibiyoyi da kuma kutse a cikin tsarin gwamnati da kuma satar bayanai masu muhimmanci da kuma rushe tsarin wato sadarwa na masana'antu. Wannan ya sanya Rasha tana nuni da cewa ana so a wato kwace mata ikon fasaha a duniya, kuma ta kasa kare kanta a ƙarƙashin wato matsin lamba. Ƙasashen yamma, musamman Amurka da ƙasashen Turai, sun ce ba mu da yunwar wa Rasha farmaki ta hanyar kwamfuta, amma muna goyon bayan kyakkyawan wato tsarin tsaro da kare wato bayanan duniya. Wasu ƙwararru sun nuna damuwa cewa wannan rikici na iya sa wato ƙasashen duniya su shiga sabon yunƙuri na zuba jarinsu a fasahar kare bayanai, musamman a faɗin duniya baki ɗaya. Idan rikicin cyber wato warfare ya ƙara tsananta, hakan na iya wato haifar da wato ƙalubalen tsaro ga kamfanoni masu zaman kansu. Sannan zai iya sauya yadda ake gudanar da kasuwanci a yanar gizo. Sannan zai sauya hauhawar farashin tsaro a bayanai. Sannan zai tilasta wa ƙasashe su ƙara zuba jari a fannin kare kansu. Haka kuma an ga wasu wato ƙasashen Afirka da Asiya suna ƙoƙarin kare fasaharsu domin kaucewa faɗawa cikin wato matsala. Masana sun ce hanyar da za a iya wato taimakawa duniya wajen kaucewa wannan rikici ta cyber ita ce wato ƙara yin amfani da diflomasiyya tsakanin ƙasashe da kuma kafa ƙa'idoji na ƙasa da ƙasa game da amfani da fasahar kwamfuta, da kuma bunƙasa tsaro da ilimin fasaha, da kuma rage dogaro da wato tsangwama wajen cimma manufar siyasa. A ƙarshe dai, wannan sabon gargaɗi da Rasha ta yi ga ƙasashen yamma na nuna cewa babu wata kafa da za ta shawo kan matsin lamba sai dai ta hanyar tattaunawa da fahimtar juna. Maganar fasaha ta tsaro a wannan zamani ya fi ƙarfin makaman soja, kuma kowace ƙasa na da rawar da za ta taka wajen tabbatar da cewa duniya ta tafi ta hanya mai lafiya da kuma zaman lafiya. Da sauraro, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha za ka same su da dumi-dumin sakara. A manta a danna mana wato like button, domin yin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wurin ganin mun samu muku da labarai da dumi-dumin sakara. A manta a mana sharing zuwa ga sauran yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana da shirye-shirye da zamu dinga kawo muku a wannan tasha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi amin. Amma bada, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau mun kawo muku wani labari mai matukar muhimmanci daga wato fagen siyasa da kuma tsaro na duniya. Rasha ta fitar da sanarwar gargadi ga kasashen yamma game da batun tsaro na wato cyber ta wato fasahar kwamfuta, a yayin da ake samun wato karuwar tashin hankali tsakanin su. Rahotanni daga wato manyan kafofin wato duniya sun bayyana cewa gwamnatin Rasha ta yi gargadi akan kasashen Turai da Amurka cewa duk wani kokari da zai
da zai yi wato nisa wajen tsoma baki cikin harkokin cikin gidan ƙasar, musamman ta hanyar amfani da tsarin fasahar sadarwa ko wato ɗaukan wani wato farmaki na kwamfuta, zai haifar da martani mai ƙarfi daga wato Moscow. Wannan saƙo na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun wato ƙaruwan zargi game da amfani da masu kutse na yanar gizo wajen karya ko kuma hana ayyukan fasaha a tsakanin ƙasashen duniya. A cikin sanarwar da ma'aikatan harkokin waje ta Rasha ta fitar, ta bayyana cewa ba za ta zama a makale ba idan aka ƙara wato matsa lamba ta hanyar fasahohin sadarwa ko wato tsangwama na kwamfuta. Duk wani farmaki da wato digital ko kutse zai haifar da wato hujjoji da martani daga ƙungiyoyin tsaro daga Rasha. Rasha tana da ikon kare kanta tare da wato goyon bayan manyan ƙasashe da kare kanta da kuma kare wato tare ta. Wannan sanarwa ta jawo wato hankalin duniya, musamman ma sababbin matakan da manyan ƙasashe ke ɗauka a fagen wato cyber. Masana harkokin tsaro sun nuna cewa a cikin 'yan watannin nan an samu wasu hare-hare na cyber da aka wato danganta wasu ƙungiyoyi da ake zargi suna da goyon bayan ƙasashen yamma. Wasu daga cikin wato waɗannan hare-hare sun yi fice wajen wato hana aikin wasu manyan cibiyoyi da kuma kutse a cikin tsarin gwamnati da kuma satar bayanai masu muhimmanci da kuma rushe tsarin wato sadarwa na masana'antu. Wannan ya sanya Rasha tana nuni da cewa ana so a wato kwace mata ikon fasaha a duniya, kuma ta kasa kare kanta a ƙarƙashin wato matsin lamba. Ƙasashen yamma, musamman Amurka da ƙasashen Turai, sun ce ba mu da yunwar wa Rasha farmaki ta hanyar kwamfuta, amma muna goyon bayan kyakkyawan wato tsarin tsaro da kare wato bayanan duniya. Wasu ƙwararru sun nuna damuwa cewa wannan rikici na iya sa wato ƙasashen duniya su shiga sabon yunƙuri na zuba jarinsu a fasahar kare bayanai, musamman a faɗin duniya baki ɗaya. Idan rikicin cyber wato warfare ya ƙara tsananta, hakan na iya wato haifar da wato ƙalubalen tsaro ga kamfanoni masu zaman kansu, sannan zai iya sauya yadda ake gudanar da kasuwanci a yanar gizo, sannan zai sauya hauhawar farashin tsaro a bayanai, sannan zai tilasta wa ƙasashe su ƙara zuba jari a fannin kare kansu. Haka kuma an ga wasu wato ƙasashen Afirka da Asiya suna ƙoƙarin kare fasaharsu domin kaucewa faɗawa cikin wato matsala. Masana sun ce hanyar da za a iya wato taimakawa duniya wajen kaucewa wannan rikici ta saba ita ce wato ƙara yin amfani da diflomasiyya tsakanin ƙasashe da kuma kafa ƙa'idoji na ƙasa da ƙasa game da amfani da fasahar kwamfuta, da kuma bunƙasa tsaro da ilimin fasaha, da kuma rage dogaro da wato tsangwama wajen cimma manufar siyasa. A ƙarshe dai, wannan sabon gargaɗi da Rasha ta yi ga ƙasashen yamma na nuna cewa babu wata kafa da za ta shawo kan matsin lamba sai dai ta wato ta hanyar tattaunawa da fahimtar juna. Maganar fasaha ta tsaro a wannan zamani ya fi ƙarfin makaman soja, kuma kowace ƙasa na da rawar da za ta taka wajen tabbatar da cewa duniya ta tafi ta hanya mai lafiya da kuma zaman lafiya. Mai sauraro, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha za ka same su da dumi-dumin sakara. A manta a danna mana wato like button, domin yin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wurin ganin mun samu muku da labarai da dumi-dumin sakara. A manta a mana sharing zuwa ga sauran yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana da shirye-shirye da zamu dinga kawo muku a wannan tasha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.